Assalamu alaikum mutanen duka. Assalamu alaikum burakul mata arango mata no mata har kai mata an dun suru. Gani da David Batura Hausa. Mun sami muku wani video saboda mu gobe insha Allah muna yi design da marriage. Shekara 10 da muka yi aure. Sai akwai mutane da yawa da suna tambaye mu kaka mun gani juna, kaka ne mu da shi mun gani juna. Yanzu muna hada muku kaka da mu da shi mun gani juna saboda gobe ne muna yi design da mun yi aure, muna yi design da mariage insha Allah gobe insha Allah le 2 janvier. To mun da lafiya da dai mun gani da juna cikin Yame. Ni na zamna Siya, garin Siya waje kauye wajen Gaya. Ina nan garin kowa da kowa Siya ba iya mance da su fisbillahi. Su sun kula da ni da yawa saboda su ne na iya Hausa, saboda su ne na koya Hausa. Ina gode da su da yawa ban iya mance da su sai mutuwa wallahi. Mutanen Siya yana nan gare su duka. Amma daga Siya ne na tashi sai na zo Niamey cikin 2009 ne na tashi na zo Niamey saboda in wani aiki bisa ordinator. Sai na zo Amadins, restaurant Amadins kusa da Petit Marché an fast the score. Sai ina nan yi hira da wani mutum cikin Siya bisa portable cikin Hausa. Sai na gani wata mace Sale tana bisa tabul kusa. Sai tana nan diba kama wani abu yayi bizar ko yana nan diba kaka mutum wanga mutum yana iya Hausa. Sai na yi mata magana. Sai na yi mata invite ya zo tabul nawa sai muna nan gi hira. Sai après da mun yi hira, après ni na tashi na ta gida, après mun ba juna rendez-vous deuxième jour rendez-vous. Mun change number. Abun mamaki kuma shine kai ni in gani baturen Hausa an fast da ni na gane shi kin tele da ya kare formation in shi cikin Yame. Sai ina kallo tele Sahel, ina kallo tele Sahel yana nan gi magana cikin Hausa. Sai nake to ni ban taba gani wani American ko wani étranger mutum da yana yi magana langue mu da ya iya kamar me. Sai après mun kare kallon tele moi saboda na hari da mun ka zo Niger, na hari da na zo Niger muna yi stage, muna yi horo in karatu Hausa da wasu abu. Sai zuwa September 2018 an dauke ni an ce in kalame in magana bisa tele. Sai mutanen radio da tele sun ka zo kusa da ambassade da America, ambassade da ambassade da America ne. Na yi kalame na yi magana bisa tele cikin Hausa. Sai ashe tele da faminta sun gani wanga bis tele kai ma mu san da juna. Sai yayi kama ina hakan ga sai mun gani da juna ashe mamaki ashe mu jina ne na gani cikin tele tele destin kai ma in gane shi da ina na kira to haka ne mun gani juna ba mu da soyayya da yawa ba. Ba mu da cikin soyayya da yawa. Mun gani juna October, mun yi fiancé December, mun yi aure le 2 janvier. Haka ne mu da baturen Hausa mun gani da juna. To mun gode sosai. Sai anjima.